satin da ya gabata mun tattauna matsalolin musuluntar mutum ya musulunta yana da mata fiye da nawa? Fiye da hudu, zai zabi guda hudu daga ciki. Bayan mun yi karatu ina ji da kwana nawa ne sai wani tura mun cewa akwai 'yan uwa da suka yi da'awa aka musuluntar da wasu maguzawa a Bauchi. Ina jin bambanta ba su mana tijabi guruntu da mata ko nawa suna aura, saboda haka abu ne da yake aukuwa yana faruwa. Yau kuma za mu shiga matsala ta li'ani, shi ma na da alaka da yake shi imanin imam ibn abdul tsairawa ne bai tafi akan wani tsari na musamman ba. Wani sa'ilin ya fada da matsala, wani sa'ilin ya takaita, wani sa'ilin ya maimaita matsala, bai tafi akan tsarin rahmar Allah. Wannan shine Allah. Li'an fi'al daga bangarori guda biyu. Kowane bangare ina roƙon Allah, Allah ya tsine wa ɗaya bangaren. Kowane bangare yana roƙon Allah, Allah ya tsine wa ɗaya bangaren. Amma daga gare shi ko tabbatar da cewa matarsa ta yi zina, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Amma ita matar mai za ta ce wal khamisa ta anna ghadab Allah alayhi, kushin Allah ya tabbata. To saboda haka nan fi'al tsinuwa daga bangare ɗaya ne, amma an yi amfani da li'an babu taglib, an rinjayar da bangaren namijin ne. Kuma taglibi a larabci abu ɗaya ne amma ana nunawa kamar biyu. Kamar misali umaran, ina ka ce umaran wa ake nufi? Sai na Abubakar da Umar, amma Umar da ai guda ɗaya ne. Ina ka ce alqamaran, me ake nufi? Rana da wata ba ɗaya ba ne, domin babu taglib rinjayarwa. To anan an rinjayar da tsinuwa da ke faruwa daga bangaren namiji, sai aka nuna cewa kamar tsinuwar daga dukkanin bangarori ne na aukuwa. Li'an na faruwa ne idan namiji ya tuhumci matarsa cewa ta yi zina, ko kuma ya same ta da ciki, ita wannan cikin ba na shi ba, ko ta haihu, ita wannan ɗan ba na shi ba, kuma babu shaida, ya tuhumce ta da zina, ba a samu shaidu guda hudu kamar da shari'a ta tanada da za su tabbatar mata da laifin zina, kuma ita ba ta yi ikirari ba. Amma da ta yi ikirari ta ce na yi zina, kamar Ghamidiyya, wannan matar zamanin manzon Allah, ta yi ikirari cewa ta yi zina, kaga shi kina abu ya tabbata. Amma ita ta musa, ta ce ba ta yi zina ba, shi kuma ya ce ai ya gani. Ka ganinsa shi kadai wannan ba zai sa laifin zina ya tabbata a kanta. An fahimta? Ko kuma ta haihu, ita wannan ɗan ba nawa bane, ta ce naka ne, cikinka ne, ya ce ba nawa bane, ba shaida, ba shaidu, ba ta yi kirari ba. Kaga anan sai a shiga mai, a shiga li'ani. Saboda haka li'ani yana aukuwa ne tsakanin ma'aurata. An fahimta? Amma idan mutum ya jefi wani da zina, ya jefe shi da laifin zina, idan bai kai shaidu ba, ya matsayinsa? Bulala. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. waɗanda suke jifan mata kamammu mu'mine masu kame kansu, ba a san su da laifin zina ba, masu tsare mutuncinsu, mu'mina ce saliha ce mai kame kanta, sai wani jefe ta da zina, ce wacce ta yi zina. Ta yi zina? To ina shaidu? Ka kawo shaidu guda hudu. Bai kawo shaidu guda hudu ba, ko uku ya kawo ya kira.
saboda haka ya yi mata kazafi, ya taba mata mutunci, saboda haka a yi masa bulala 80. haka ne ya jefi wani da zina, wani ya yi zina, wani mazinaci ne, ina shaidu guda 4 da suke tabbatar da cewa sun gan shi yana zina ba tare da wani kokonto ba, bai kawo shaidu ba, saboda haka za a yi masa mai bulala 80 saboda wannan ayar. An fahimta? Amma kuma namiji idan ya jefi matarsa da zina kuma ba da shaidu, ita kuma ba ta tabbatar ba, an gane, amma ba za a tsaida hukuncin ƙazafi a kansa ba, za a yi li'ani. mai yasa? inda misali wani ne zai jefi wani da laifin zina, akwai kamshin gaskiya a tare da shi, domin zai yi wahala mutum ya tuhumci matarsa da zina ba tare da in wancan bai yarda ba da shaidu guda 4 za a yi masa ƙazafi. amma idan mutum ya jefi matarsa da laifin zina ba da shaida, matar ta musa, za a yi li'ani, nassi ne tabbatar da wannan. amma mecece hikima? abinda malamai suka hango shi ne saboda galibi zai wahala mutum ya jefi matarsa da zina ko ya ce wannan cikin ba nashi ba ne in ba yana da wata hujja ba, domin shi ma abin ya shafe shi. an fahimta? a zina ko ya tabbatar misali yanzu baya gari, bata nawa bai sadu da ita ba, amma ta yi ciki, ta haihu. in ya shiru wannan ɗan a matsayin mai ɗansa, tunda matarsa ce ta haifi wani, in ta haihu wannan ɗan na waye alwalar da bai rashi a shari'ance ɗansa ne, shi kuma ya san wannan ɗan ba na shi abu ba ɗanka ba ne, a haife shi a gidanka, ya girma a gidanka, a ce ɗan waye kuma ka sama ɗanka ba wa duka. Ƙur'ani ya tabbatar da cewa akwai li'ani ya halatta. an samu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a da rantsuwa guda 4 sau. To hikimar da malamai suka ce rantse-rantse guda 4 za su tsaya a matsayin shaidu guda 4, a matsayin shaidu su malam ya ato rantsuwa sama za a yi sau 4 a matsayin shaidu guda 4. to shi namijin zai fara ya ce na ashhadu billahi, wannan shaida ce amma tana kunshe da rantsuwa, tana kunshe da rantsuwa, shi yasa aka ce billahi, na shaida ga Allah ko na rantse da Allah, innahu lamina sadiqin, lalle shi yana daga cikin masu gaskiya cewa ya ganta tana zina, ko ya shaida ya rantse da Allah cewa shi yana daga cikin masu gaskiya cewa wannan dan ba nashi, har sau hudu zai faɗa haka. to wanda ya bi girma shine na ƙarshe, wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, anna la'natullahi alayhi, lalle cewa tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in kana min al-kadhib, har idan ya kasance daga cikin makaryaci, in ƙarya yake to Allah ya tsini masa. ka wannan yana da girma. wa yadraku anha al-azaba, gashi in namiji yayi wannan kaga haddi ya sauka daga kansa, shikenan ya wanke kansa. wa yadraku anha al-azaba, abinda zai kawar da azaba daga gare ta, azaba ta haddi, ita matar an tashhada 4 shahadatin lillah, ita ma ta rantsin so 4, innahu lamina al-kadhibin, na shaida da Allah, na rantsi da Allah cewa abin da ya bada cewa ya ganni ina zina ƙarya yake, ban yi zina ba, har so. to abu na biyar wanda bi girma sai ta ce anna ghadab Allah alayhi,
fushin Allah ya tabbata a kanta in kana min as-salihin in dai har mutum gaskiya yake yana da gaskiya cewa ta yi zina ko cikin bana shi an fahimta to malamai suka ce wajen namijin wal khamisatu anna la'anata Allah alayhi ita kuma ce aka ce anna ghadab Allah alayhi anan abinda suka ce shi namijin galibi in ba ya ga wasu alaƙu wasu dalilai ba zai tunci matarsa da me ba da zina ba kuma galibi mace ko ta yi zina ba za ta yadda ta ce me ta yi zina ba saboda haka in har ta yi zinan kuma ta san da cewa ta yi zina ta yi rantsi a kan ƙarya kaga ba ta yi aiki da abin da ta sani ba ta musa abin da ta sani kuma idan mutum bai yi aiki da abin da ya sani ba ya take abin da ya sani fushin Allah ya fi dacewa da shi kamar yahudawa ghairil maghdubi alaihim asara batattu ne sun bata ne saboda mai jahilci amma yahudu ba sun san gaskiya suka take to shasa Allah ne ya yi fushi da su saboda haka bisa dukkan alamu ita matar ta san cewa ta yi zina ta san cewa wannan cikin shege ne amma saboda gudun kunya sai ba ta yi zina ba har ta yi rantsuwa saboda haka abin da ya fi dacewa da ita shi ne mai fushin Allah ya tabbata a kanta والخامس أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين وأن آية لا تبتدى لآنه نسأل الله أن يشهد دامة برمز الله صلى الله عليه وسلم أقول كسر Uwaimir al-Ajlani wanda ya samu wato matarsa da wani suna zina akwai kisar Hilal ibn Umayya shi wanda ya samu wani da matarsa suna zina kowane malamai sun yi bayanin cewa sun zama sababin nuzul wanda ne na farko malamai sun yi sabani Hilal ibn Umayya kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari ya tuhumci matarsa da wani wanda ake kiransa Sharik ibn Sahma yace na gansu suna zina sai manzo Allah ce albayyinatu aw haddun fi dhahri ka kawo shaidu guda hudu ko kuma in ba ka da shaidu guda hudu za a yi maka bulala haddin kasafi kawo shaidu guda hudu ko kuma a maka haddin kazafi a maka bulala 80 sai ce ya rasulullahi yanzu idan mutum ya ga matarsa da wuri suna lalata kuma har zai je ya nemi shaidu guda hudu ya nemi shaidu guda hudu ya zo su tabbata masa da wannan ya rasulullahi hakan zai yi ina faɗin haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa albayyinatu wa illa haddun fi dhalika kaga yasa muka san cikin hali mawuyaci ya rasulullah to yaushe mutum zai je nemi shaidu guda hudu ya kusa tabbatar masa da wannan maza nake cewa inda kai mata gazafi yanzu ka kawo shaidu guda hudu ko kuma ai maka bulala 80 na gazafi ya samu kansa wani yanayi mawuyaci sai Hilal bin Umayya sai ya ce wallazi ba'athaka fil haqq na rantsi da Allah nan ya aike ka da gaskiya ya rasulullahi inni la sadiq wallahi gaskiya yake faɗa wala yunzilanna Allah ma yubri'u dhahri min al-hajj ina da yakinin cewa Allah zai saukar da hukuncin da zai wanke ni zai kubutar da ni daga haddin kazafi ai mun bulalata na yana da yaƙini ina da gaskiya Allah ba zai kyale ni Allah ba zai kyale ai mun bulalata ba sai nan take malakar jibril ya zo da aya walladhina yarmuna azwajahum da aka ma wahayi sai manzo Allah ya ce a kira matar aka je aka kira ta ga Hilal yana nan sai rantsuwa guda huɗu na rantsa da Allah na ganta tana zina
na rantsi da Allah na ganta tana zina na rantsi da hasau na biyar tsinuwar Allah ta tabbata a gare ni idan ƙarya nake da ya gama to sai ita mata fara to kafin shi hilali fara maza Allah ya ce inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kadhib fa hal minkuma ta'ib cikin kubidin nan dole tabbas Allah ya san da cewa akwai makaryaci in ma kai ne makaryaci kai mata kasafi kai ƙarya ko kuma ita ce ta san cewa ta yi amma ta musa ta yi ƙarya ta ce ba ta yi ba saboda haka waye zai tuba daga cikin wanda ya san shi makaryaci ne akwai dama ya tuba zuwa ga Allah to amma shi ina da yake ya san cewa gaskiya akan gaskiya yake sai ya rantsuwa guda huɗu ita kuma ta ce tana da gaskiya ta fara ta yi rantsuwa ta biyu ta farko ta biyu ta uku ta huɗu da ta gama kafin ta shiga fushin Allah ya tabbata a kanta in mijinta yana da gaskiya sai aka tsaye da ita baiwar Allah ki tsaya ba kada ki shiga rantsuwa ta biyar mataki na biyar tsaya tukunna innaha mujiba abin da zaki fada na ƙarshe cewa fushin Allah ya tabbata a kanki idan mijinki yana da gaskiya wannan fa idan kin yi kuma kina da ƙarya zai jawo miki azabar Allah zai jawo miki halaka to ko da ki kuskura ki furta cewa fushin Allah ya tabbata a kanki da aka faɗa mata wannan ibn Abbas yake cewa shine rawaito hadisin sai ta yi inda ta dan tsaya da asa mata shakku ta nuna kamar za ta faɗi gaskiya ta ce ba lalle ta yi laifi amma kuma ta yi shiru sai ta ce ba zan kunyata mutane na ba me ba zan kunyata mutane na ba a ce wacce yarwa ne kabilar su kaza da kaza ga abin da ta yi tunan aga larabawa ba sa su kunyata kabilarsu kabila na da muhimmanci a gurinsu mutum da yi ne zai laifin a kabila kuma sai laifin ya bi kabila ana ganin su da wannan laifin sai ta ce ba zan kunyata kabila ta ba saboda haka sai ta karasa sai manzon sallama ya ce to a duba idan ta yi ciki in ta haihu a duba da wace siffa za ta haifi wannan sai manzon Allah ya faɗi siffan mijin in ta haifi dan aka same shi da siffa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza wannan dan hirar ne ba ta yi zina ba amma idan aka same ta da siffa kaza da kaza da kaza to ba dan hirar bane dan zina ne ta yi ciki da ta haihu sai aka tarar da dan ba da siffar mijin ba da siffar wanda yake tuhuma da zina Sharik ibn Sahma to banza Allah ya ga wannan sai ya ce laula ma mada min kitabillah lakana li walaha shar ba dan hukuncin da Allah ta'ala ya zartar a cikin littafinsa ma'aurata idan suka tuhumci juna ko aka tuhumci mace babu shaida za a yi li'ani idan kuma an yi li'ani ba magana tsaye da haddi ba dan wannan hukuncin da Allah ya yi ba da na jefe ta da na tsaye da haddin zina a kanta to amma Allah ta'ala ya riga ya hukunci li'ani za a yi kuma idan an yi li'ani ba maganar mai tsaye da haddin zina ko kazafi an fahimta haka nan wani da ajinari shi ma irin wani ya faru gare shi ya samu matarsa da wani to sai wani kina zai iya cewa ya aka yi haka zamanin manzan Allah ma aka yi ƙibar kowa ga wani kar mu manta zamanin manzan Allah zamanin tashri' zamaninsa ne ake saukar da hukunci wani abin yana faruwa ne domin ya zama ta sanadiyar saukar da hukunci kuma ya zama to
darasi ga 'yan baya. An fahimta? Kuma kafin nan ma wanda suka rayu tare da manzan Allah su ba annabawa, su ba ma'asumai bane, su ma mutane ne za su iya su yi laifi. An fahimta? Dama ba daga cikin sharadin mutum ya zama cikakken mu'mini ya zama baya laifi, yadda kawai in ya laifi ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wasu abubuwan Allah ta'ala ke kaddarawa suke faruwa domin a saukar da hukunce-hukunce, kuma abubuwan da suka faru su zama to darasi ga na baya. To mun ji yanzu li'ani a mashru' ya halatta idan dalili ya taso, idan namiji ya tuhumci matarsa da zina ko kuma ta yi ciki, ya ce wannan cikin ba nashi bane ko ba ya da shaidu, yana da damar a yi li'ani domin ya wanke kansa, ita ma ta wanke kanta. Ƙarshe ne Allah ya san ɗayinsu akwai makaryaci, amma a nan duniya ne sun kubuta daga haddin zina da kuma haddin ƙazafi. Shin dole ne sai mutum ya yi li'ani? Dole sai mutum ya yi li'ani? Malamai suka ce idan ya tuhumce ta da cewa ya ji cewa wannan ɗan ba nashi ba ne, kuma ya samu yaƙinin haka, wannan cikin ba nashi ba ne, to anan suka ce dole ne ya je kotu a yi li'ani, domin bai halitta ba ya bari a dangana zuwa ga nasabarsa ɗa wanda ba nashi, ya san wannan cikin ba nashi ba ne, wanda ɗan da aka haifa ba nashi ba, in ya shiru za a ce ɗan wani. Saboda tsare nasabarsa dole ne ya je bayani a li'ani. Amma idan ya ganta tana zina, shin dole ne sai ya je bayani ce matata ta yi zina? Ita ma idan ta musa a yi li'ani? Ba dole ba ne. Abin da malamin suke cewa ya suturta mata, domin galibi kamar da muka yi bayani, idan mutum ya tuhumci matarsa da zina, shi ma abin ya shafe shi, ita ba mutuncinsa, ka so ba ka so ba, matar abin da za a ce matar wani, ba wacce za a ce ba, matar wani, sai sunan ka me ya shiga ciki, matar wani. Saboda haka ba dole bane ya zo ya ce na ga matata tana zina, domin yayin da zarar ya ce matata ta yi zina, ta musa, yanzu ɗayan biyu ne, albayyinatu wa illa haddun fi zahrika. Inda ya furta da wannan cewa ta yi zina to shikenan, in ma ya kawo shaidu guda hudu ya tabbatar, ko kuma me ai masa bulalan ƙazafi. Saboda haka ba dole bane ya tuhumce ta, ya suturta mata. To idan ya suturta mata, in ya haƙura zai iya, in yana ganin cewa zai yi haƙuri ya manta da abin da ya faru, ya mata nasiha, ta gyara halinta, su ci gaba da rayuwa, shi kenan sai rayuwarsu, su ci gaba da rayuwarsu. In ya gaba zai iya haka ba, sai me? Sai ya rabu da ita, shi kenan. Ya suturta wa kansa, ita ma me? Masatara musulman, sutura hulma. Domin ba a so a tabbatar da wannan ana yayata wannan. Wannan mutumin da ya yi zina ya zo gurin manzan Allah. Ita da manzan Allah, ya Rasulullahi, na yi zina, manzan Allah ne ce, ba kawo da kai ya yi kamar bai ji ba, ya kuma wannan gefe, ya Rasulullahi, na yi zina, manzan Allah ya kawo da kai. Ya sake zuwa wannan bangaren manzan, yake ce, ya Rasulullahi, na yi zina, manzan Allah ya kawo da kai. Ya ce, kai mahaukaci ne? Don me manzan Allah yana faɗin wannan? Ba a so ni a yayata wannan, don yana taɓa mutuncin musulmi. Kai mahaukaci ne? Ya ce, yi ba mahaukaci ba ne. Ka sha wani abu ne? Ba sha wani da hankali. Sai da ya matsa tukuna manzan Allah. Bayan da za a yi aka tsaye da haƙƙi a kansu. Saboda haka ba a so ana yayata wannan, ba abin farin ciki ba ne, fallasa ce. Kuma zai taɓa mutuncin musulmi, zai taɓa mutane da yawa. Saboda haka in ba zai iya zama da ita ba, ya mata nasiha, ya mata wa'azi, sai ya rabu da ita. An gane? To malam da yace wa man la'ana zawjatahu lam tahilla lahu abadan, bai kawo hukuncin
li'ani ba, bai faɗi ta yaya za yi li'ani ba, ya kawo asar na li'ani, abinda zai biyo baya idan an yi li'ani, abinda zai biyo baya idan li'ani ya auku. wa man la'ana zawjatahu, duk wanda yayi li'ani da matarsa, ya rantsuwa guda uku, ita ma ta yi rantsuwa guda uku, to lam tahilla lahu, ba za ta halatta gare shi ba abadan, har abada. at-tahrimul mu'abbad, to wannan ya kunshi abubuwa. Abu na farko, abin da za fahimta, kafin a ce lam tahilla lahu abadan, yufarraqu bainahuma, za a raba tsakaninsu, babu aure ya mutu, zarar yayi li'ani, yayi rantsuwa sau hudu, ya cika da la'anatullahi, ita ma ta yi rantsuwa sau hudu, ta cika da gadabullahi, to aure ya mutu. mun fahimta hadisin ibn umar a cikin sahih bukhari da muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa masu li'ani guda biyu, shi Hilal bin Umayya da matarsa kuma Uwaymir al-Ajlani, sai ce hisabukuma ala Allah. Ita matar ta rantsi cewa ba ta yi zina, shi kuma ya rantsi cewa ta yi zina. Yanzu ana za ka iya ka ce ita matar ta yi zina, ko za ka iya ka ce namijin ya yi kazabi? Ce hisabukuma ala Allah, hisabun wala gurin Allah, domin Allah ya san da makaryaci a cikin gobe kiyama Allah zai muku hisabi. sai manzo Allah ya ce ahadukuma kadhib, dayan ku makaryaci, hisabukuma ala Allah, hisabin ku yana ga Allah, ahadukuma kadhib, dayan ku makaryaci. sai manzo Allah ya ce la sabila laka alayha, ba ka da hanya zuwa gare ta, wannan ba maganar aure a tsakanin, kuma la sabila ba ka da hanya zuwa gare ta, saboda haka aure ne, aure ya mutu. haka nan a wani hadisi na ibnu umar a cikin sahih muslim, ibnu umar yake cewa la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina rajulin min al-ansari wa imra'ati, manzo Allah ya sa aka yi li'ani wani mutum daga ansar da matarsa, wa farraqa bainahuma, ya raba tsakaninsu, saboda ka aure zai mutu a tsakaninsu. to yaushe auren zai mutu? da zarar sun yi li'ani, ko sun yi li'ani sai idan alkali ya raba auren. jumhurul ulama malikiya da shafiya da hanabila sun tafi akan cewa da zarar sun yi li'ani, namijin ya yi rantsuwa sau hudu, ya cika da la'anatullahi, ita matar ta yi rantsuwa sau hudu, ta cika da ghadabullahi, shikenan automatically da aure ya mutu, baya bukatar sai alkali ce na raba auren ko aure ya mutu. wanda shi ne ra'ayi mafi yawan malamai, sun gaba hujja da hadisi manzo Allah la sabila laka alaiha, ba ka da hanya zuwa gare ta. saboda haka abin da ya hana hanyar, abin da ya kawar da hanyar li'ani ne, ba hukuncin alkali, ba hukuncin manzo Allah. haka malamai mafi yawa, jumhurul ulama'i suka fahimta. amma a ra'ayin mazhabar hanafiya su suna ganin cewa dole sai idan alkali ya raba auren. sun ambaci dalilansu, malamai sun yi tattaunawa akan wannan, ba za mu shiga ba. abin da mafi yawan malamai suka tabbatar shi ne da zarar sun yi li'ani, aure ya mutu a tsakaninsu. kuma auren zai mutu ne idan dukkaninsu sun yi li'ani. idan namijin ya yi li'ani, ita matar ba ta yi li'ani ba, ta tsaya, ta tsorata, aure na nan, yanzu a nan sai dai a tsaye da hajji a kanta, hajjin zina, amma auren na nan. na fahimta? aure bai mutu ba, saboda ita matar ba ta yi li'ani ba. wasu malamai suka ce a'a, da zarar namiji ya yi li'ani, aure ya riga ya mutu. sai matsala ta gaba, abinda malam yake cewa lam tahilla lahu abadan, har abada ba za ta halatta gare shi ba, har abada. na bayan raba auren da sun yi li'ani, aure ya mutu,
idan iddata ta ƙare ba zai yi ya zo yi sabon aure ba, ya sa sadaki a sa wali ya aure ta ba har abada. An fahimta me dalili akan wannan? har wala yau wadda manzan Allah la sabila laka alai, baka da iko akan ta, baka da wata hanya zuwa gare ta, baka da wata hanya mana ya shafi hata sabon aure. Saboda haka har abada kuma manzan Allah ya yi itilaki har abada baka da hanyar aure zuwa gare ta. Kuma dalili na hankali suka ce ai zaman aure ana gina shi ne akan yadda da fahimtar juna. Yanzu shi namijin yana ganinta matsayin mazinaciya, yana tuhumarta da wannan, ita kuma tana ganinsa a matsayin makaryaci, ko ba gaba ne? Ana ghadab Allah alaiha in kana min sadiqina. Saboda haka da wannan rantsuwa da ta yi, in tana ganin mijin me makaryaci gaban jama'a. Dama li'ani ana yi ne za a tara jama'a, wasu malamai suka jama'a da masallaci ko kusa da masallaci a tara jama'a, wasu malamai suka ce bayan la'asar domin lokaci ne mai daraja, domin rantsuwa a lokacin ya fi girma, nau'i ne na tsoratarwa. Bayan la'asar a tara jama'a duk suna ji. To bayan an yi wannan fallasan kuma a gari an yi li'ani, an nemi tsinuwan Allah, an nemi fushin Allah, kuma za a ce za a koma gidan aure, wace irin rayuwa za a yi? Ba wani mutunci. A hankalce ma ba mutunci a ce za a yi sabon aure su dawo su ci gaba da rayuwarsu ta aure. Hadisin Abu Dawud, hadisin Sa'ad ibn Sa'ad yake cewa hadartu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na halarci li'ani a gurin manzan Allah, namiji da mace suna li'ani. Fa mabati sunnatu ba'd, sunna da ta gudana daga baya fil mutala'inain, dangane da ma'aurata guda biyu sun yi li'ani, an yufarraqa bainahuma, za a raba tsakaninsu, thumma la yajtami'ani abadan, har abada ba za su sake haduwa ba. Wannan zance wasu malamai suka ce wannan zance ne na Sahal ibn Sa'ad. Sahal ibn Sa'ad sahabi ne na manzo Allah. In ya tabbata wannan zancensa ne, ko wannan lahu hukumur raf'i. Sahabi yake mabatu sunna ta gudana min as-sunnati, wannan sunna ne yana da hukuncin raf'i. Wasu malamai suka ce wannan yana daga cikin maganar Zuhri ne, wanda ya rawaito daga Sahal ibn Sa'ad. Zuhri kuma tabi'i, haka wasu malamai suka ce. Alayi hal dai abin da ya tabbata shine al-furqa abadiyya ce. Jumhur ulama suka ce ko da daga baya zo ya karyata kansa, ko da ne ya karyata kansa, ya tuhumce ta da zina, za a zo a yi li'ani, suka ce a to ni ba na yi kuskure, abin ashe ba haka bane. An fahimta? Ko kuma bayan an yi li'ani ma ya karyata kansa, to a gurin Hanafiya zai iya aure ta samun aure in ya karyata kansa. Amma jumhur ulama ko ya karyata kansa idan an yi li'ani shikenan al-hurma al-abadiyya, saboda babu mutunci da za a zo a yi nan gaba, saboda an riga an yi fallasa a gaban jama'a, kowa ya gani. Daga cikin ma'athar na li'ani intifa'ul haddi, kamar da zo muka ambata a cikin magana. Domin idan namiji ya tuhumce ta da zina, idan bai kawo shaidu guda hudu ba, za a masa mai guralan kazafi. Amma idan ya zo ya yi li'ani ba, wannan hajjin ya sauka daga kansa.
ita mata idan ta yi li'ani haddin zina mai ya sauka da kanta. Idan namijin ya yi li'ani ita kuma ta tsorata, kaga mai faru kenan, ga yanzu ta tabbatar kanta zina, saboda haka za tsaye da mai haddin zina a kanta. To sha sama malamai suka ce kamar yadda wannan matar kafin ta shiga maganar fushi aka ce da ita inna hamuci ba, in aka yi rantsuwa na hudun nan kafin a shiga na biyar to za a tsere mutum a tsoratar da shi ga Allah subhanahu wataala. Domin sharadin li'ani in ba a samu rantsuwa guda hudu da ta neman tsinuwa ko fushi ba, li'ani bai tabbata ba. An fahimta? Dole sai an samu shaidu rantsuwa guda hudu, sai kuma an cika da tsinuwa ko an cika da fushi kafin hukuncin li'ani ya tabbata. Saboda haka idan aka li'ani haddi ya soka, saboda faɗin manzon Allah laula ma madha min kitabillah lakana li walaha sha'an. Da ya bayyana ran da ta haifa ta fito da siffar wanda ake tuhumar sa da zina, a wannan karina ce babba da ke nuna cewa ta yi zina. To amma manzon Allah ya ce Allah ya riga ya hukunci idan an yi li'ani ba maganar tsaye da haddi. To saboda haka in dai har ɗa ne yace wannan ba ɗansa ba ne, wannan cikin ba nashi ba ne, aka yi li'ani, aka yi marmara aka rabu kuma ta haihu, lokacin ta haihu ko daga ba ta haihu, yanzu wannan ɗan nawaye ɗan shi za a dangana zuwa gare shi ba za a dangana ba, babu abin da ya hana shi da wannan yawo. Ba za a ce ɗan wani ba, babu gado tsakaninsu, domin ya rantse da Allah har sau hudu cewa wannan ɗan ba nashi ne. Inda har nan nashi ne Allah ya tsine masa, to bayan wannan kuma na maganar cewa za a dangana wannan ɗa gare shi. An fahimta? To kuma ya alakar wannan ɗan da ita matar? Akwai alaka tsakaninsu ko ba alaka? Akwai alaka, ɗanta ne, ɗanta ne. An fahimta? Yahya ibn Yahya al-Laythi kamar da zuwa cikin sahih Muslim, ita Imam Malik haddathaka Nafi'un an ibn Umar anna rajulan la'ana imra'atahu على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ففرق رسول الله بينهما وألحق الولد بأمه. شن نافع يباك حديثي daga Ibn Umar cewa wani mutum ya yi li'ani da matarsa a zamanin manzon Allah ya raba aurensu kuma ya riskar da ɗan ga uwarsa. Qala na'am, Imam Malik ce Nafi ya bani wannan hadisi na rawaito daga Nafi daga Ibn Umar. Zamanin manzon Allah wanda yayi li'ani da matarsa, manzon Allah ya raba auren su, sai ce dan akwai alaka, yaron akwai alaka tsakaninsa da uwarsa. Za ce wane dan wacce ita ce uwarsa. Ma'anar wannan kamar da Ibn Shihab yake cewa فكانت السنة بعدهما أن يفرق بين المتلاعنين. ذا ربى سقانا ما صلي آني قدابي وكانت حاملا، وإنما تبدأ أكل لآني لإتتاكس لتنا نتكي تهيه، وكان ابنها لن يدعى لأمه. ذا واني ko a bani dan wacce sai a dangana shi zuwa gabe uwarsa, kamar ɗan shege ne bai da baba, a dangana shi zuwa ga uwarsa. Sun majarraji sunnatu fi miratiha, sanda kuma sunna ta gudana annaha tarithuhu, idan yaro su ita uwar za ta ci gadonsa, wa yarithu minha, shi ma zai ci gadonta ma farada Allahu lahu, abinda Allah ya bashi na rabo na gado tsakanin uwa da kuma ɗa, domin ta ɗauki shi a ciki, ko shi ya yi
ya yi inkarin cewa ba maniyinsa ba ne, amma ita kuma fa akwai mai akwai maniyinta. Shi ya yi inkarin cewa ba maniyinsa ba ne wannan yaro, amma ita kuma fa tana damar ta inkari, ba ta da wannan dama. Saboda haka dole ita wasu ci za ta ci gadonsa, shi kuma zai ci a gadonta. Wannan ke da wasu ke daga cikin athar abubuwan da za su biyo baya idan an samu li'ani. To duk waɗannan hukunce-hukunce in ka shiga littafin fiqhu wannan a dunkule na kawo, akwai sharuɗa da tafasil bayanai da yawa da malamai suke kawo, amma a nan wannan zaman namu a dunkule wannan ya isa mu fahimci me ake nufi da li'ani, mece ce manufar li'ani, ta yaya za a yi li'ani, kuma idan an yi li'ani me zai biyo baya. Duk wani musulunci ya shar'anta ne saboda mai tsare mutunci da nasaba, tsare wannan duk tsauraran matakai ne. Abu na farko, abin da yake ba nasabarka ba ɗanka ba ne, ba za a ce dole sai ka ɗauke shi. Abin da ba ka gamsu cewa ɗanka ne ba za a ce dole sai ka ɗauke shi. Sannan kuma ba zai yi ka kore ɗa daga gare ka, kamar ɗan da matarka ta haife shi ba tare da hujja ba, ka ce wannan ba ɗanka ba ne, kuma ka zo na kame da shi ba shi da uba, ka jefa rayuwarsa cikin hatsari da rashin mutunci ba yadda ba, dole sai da hujja. Tsare mutunci. To za ka mutane sau da dama da yake ba mu tsaye da hukuncin shari'a, ce wannan ba ɗana ba ne, sai kuma abin ya wuce haka. Kaga ko da ba a tsaye da ba a tabbatar da shari'ar Allah, ai gobe kiyama akwai hisabi. Yanzu mutum zai ce shi kenan wannan dan ba nawa bane, ba ɗana ba, ba magana ba shi abinci, ba shi kulawa, kuma a tafi a haka saboda babu shari'ar Allah. Inda ana shari'ar Allah ba za ki kyale shi ba, dole sai an yi li'ani, domin yanzu ya jefa rayuwar yaron nan cikin bala'i, sai an gashi da wannan. To sha sa ma yana daga cikin manya-manyan hikimomi na haramta zina, a haifi mutum a ce bai da uba, bai da nasaba, bai da sansala, a ce waye ubanka bai sani ba, su waye ɗan uwanka bai sani ba, musamman kuma idan abin ya shahara, ba yi dabara an boye an dangana shiga wani ba wanda ya san da abin ba, amma abin an sani ya shahara. Na kaso ni babba a yi mutane, da ce babu laifinsa, ba laifinsa ba ne. To duk wannan musulunci ya mai da hankali sosai, dama yana daga sai manufofin shari'a, manya-manya maqasid shari'a, manya-manya guda 5 ne: tsare addini, tsare rai, tsare hankali, tsare dukiya, kuma tsare mutunci da nasaba, hifzul irdi wan nasab. Ma'ana duk hukunce na shari'a ka bari, in ma dan tsare addini, ko dan tsare rai, ko dan tsare hankali, ko dan tsare dukiya, ko kuma dan tsare mutunci da nasaba. Ba sa fita, duk wani hukunci na shari'a baya fita daga cikin abubuwan guda 2, duk hukunci na shari'a. Saboda haka dole ne a mai da hankali wajen tsare mutunci da nasaba, domin a kiyaye mutuncin mutane. Abinda muka faɗa ya zama da Allah ya ba mu darasa gaba ɗaya, wanda muka kure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah subhanahu wa ta'ala ya wazur mana da zama lafiya. Akwai buƙatar addu'a sosai wannan ƙasar tamu, irin da makiya suka samu gaba, wasu abubuwan da za mu ke gani kamar ba za su faru ba yanzu su fara faruwa, musamman sharrin makiya na ƙasashen yamma. To a ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrin su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.